imani ba ne, in ba haka ba ka zo ka cire tallafin da ake ba mutane na mai, ka cire tallafin da ake samu ake ba da na canzan kudi saboda kamar ma'aikatu ko ne ba haka da ya kamata su samu dola su saya abubuwan da ya kamata su yaki da shi saboda mutane su samu sauki na farasi, ka zo ka cire wannan. To abin tambaya shine kudaden nan ina suka shiga, sannan kuma ga sata da ake yi a bangaren mai baka yi ko ba dauki wani mataki ba na tsaye da, don an san cewa idan ka dubi arzikin kasar Najeriya, wurin da bangaren da aka fi samu kudin shiga shine bangaren mai. To amma wa aka taba gudanar da shi gaban kotu cewa ya yi sata, kuma an san satan da ake yi ba karamin sata ba ne. Ga matatun mai duk da muke da su ba su aiki, an kashe billions na dola a kansu, ga wanda suka sace kudin nan ana kallon su ba abin da aka yi musu. Ka zo sai kawai ka je kana ta dura ma Najeriya kudin bashi saboda me yake nufi ban sani ba. Mu baye gari mun zama abin nan another colony, mun zama ake kira bashi ya mana katutu. Ba za mu yi wani abu ba da kanmu, don komai muka zo yi sai yadda aka ce mu yi, mu rasa yancin na kanmu da aka ba mu. So shi ne yasa muke gani kamar APC din nan, ina gani wani manufa kawai daban suke da shi, ba na taimakon jama'a bane ko kawo ci gaban kasan bane. Don haka ne irin kashe-kashen nan da ake yi da irin fatara da kuma rashin jituwa da ake samu tsakanin jama'a, bai sa mutum ya san cewa mutanen nan fa ba batun ka kara jefa su cikin masifa ba ne, cewa maybe to kai mulki da za ka yi shekara nawa ne, wata kenan in ka wuce ka tafi abinka ka yi abin da ga dama da kudin jama'a, wanda za su zo daga baya sai su zo suna ta fama da yadda za su yi su biya bashi, ba za su iya komai ba a kasan. To shine yasa muke cewa dole ne lokaci ya zo a dubi ADP. Mu muna da mutane kwararrai wanda za su yi ma Najeriya aiki, muna da su, muna da ilimi, Allah ya ba mu ilimi da yadda za a tafiyar da harkokin Najeriya nan fa wallahi muna da arziki fiye da yadda ake zato, bai kamata a ce muna ma zuwa muna karban bashi ba, don ka dubi abin da ake satan da ake yi a bangaren mai ma kadan, ita kadai don ke cewa wallahi ya fi budget namu na shekara 10. Shekara daya abin da ake sace a bangaren mai ba, budget da muke yi na shekara 10 ya fi shi na shekara daya abin da ake sace a bangaren mai.